mana kuturu kai mana kuturu kiyaye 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 Allah kiyaye bala kuturu gashi sarki yana bara kuma sai gadara ga kowa kan yake baya san rai ne kun san haka mala kuturu Allah kiyaye bala kuturu kwai shi da san jin daɗi kiyaye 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 na gode mala kuturu ina da ya kyakkyawa san kowa kin wanda ya rasa tawa in baka da naira kare da ka zo gurinta in baka da mota kare da ka zo gurinta mala kuturu kai mala kuturu kiyaye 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 Allah kiyaye bala kuturu gashi sarki yana bara kuma sai gadara ga kowa kan yake baya san rai ne kun san haka mala kuturu Allah kiyaye bala kuturu kwai shi da san jin daɗi kiyaye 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 na gode mala kuturu ina da ya kyakkyawa san kowa kin wanda ya rasa tawa in baka da naira kare da ka zo gurinta in baka da mota kare da ka zo gurinta in baka da naira kare da ka zo gurinta in baka da mota kare da ka zo gurinta wa ya gaya ma kawai ban 50 dita kaga da Allah kai me faru wai na sai rake na naira 50 a bani wannan raken wai a naira 50 baka san dala ta tashi ba a to kai a duniya kai a rayuwarka an gaya maka da raken fa da fetur da yadda aka yi yanzu galan ɗaya wajen 6,000 ne yanzu in za a tashi a bar ruwa to rake ba 2,000 ba ake siyarwa zuwa 2,500 a yanka min wannan a naira 50 o gagai idan kyale kaga abin da nake kaga ka ɗebi damin ka tafi ya laidi ba tafi ka iba ka tafi kawai a ban 50 ta na fasa ba za a baka ba 50 din an yanka an aka yanka asara ta higa in kuma ka dau gagayen tafi dauki shikenan na barwa Allah a to wa wai da uwarka ce nake gire mu a kai oga ban gaya maka cewa duk sanda zaka zo harka nan ta rake wajen abin nan office ina na rake ka daina zuwa da riga mai ajihu daga hannunka gauri kada tafi to ga wando ma da na ce yawwa ka sa yawwa na ji daɗi da ka yanke wancan ajihu yawwa kaga ka sa reda ka yanka wannan guri yayi haka nake so nan ma yawwa to na gaya maka daina zuwa gurin rake da wando ma ka je ka gaya wa tailan da yake dai ya dinke maka wannan wandunan ka a sake ka zo min da wando da aji Qur'ani ban da wani kayan he wannan yawwa ya su kenan kuma shine magana da ni tsari na kenan yawwa ga kudin
saboda ba na sa irin wannan ku ba ku sani ba nan raken ita ce dukiyata ita ce dukiyata da ita zan aure da akuyata da komai da komai saboda haka duk mutumin da zai mun wasa wannan dukiyar wani kai tafi a to kai ɗayan ɗanye yanka ma kai a ci ubanka kai bayi raken uwarka ce kai oga aiki yake taya ni da za ka iya ɓoye kuɗi a nan wannan rigar saboda yawanci ku yaran nan kullum buri kuɗi wannan ai kawai mun aure dai ana so a zauna lafiya baba ai mun aure baba ai mun aure magana amun aure an huta tofa amun aure an huta yara da manya ku zo siyan rake mai zaki har abokaina da kawaye salamu alaikum rake mai zaki zaka sha salamu alaikum a kulle yake to ko dai dan malam sun je kai malam Kano ne gaskiya ina jin sun tafi kai malam Kano asibiti tunda dama na ga jikin malam gaskiya sai addu'a to bari in je in gani Kasim dan malam ya aike ciki ne wallahi no ina zuwa wallahi kai dai bari kawai sha yanzu nan daga gidanku nake tun ɗazu nake zagaye garin nan ina neman ka dan malam na je gida tun ɗazu ni na yi tunanin ma ko kun tafi kai malam Kano asibiti saboda na ga gidan a kulle tun ɗazu nake zagaye a garin nan ina neman ka ina ka shiga bari dai batun malam din nan dai asibiti dai gashi nan an je ba a je ba saboda wallahi abin da yake faruwa shine ita ba iya kula za ta yi da shi ba gaskiya ni kuma kaga makaranta nake zuwa to kada a bar shi kadai a gida cikin wani yanayi to sabida yanzu haka maganan da nake maka shine mun kai malam wajen kawuna saboda ita nan ba iya kula za ta yi da shi ba gaskiya dai to wannan shine abin da akwai yanzu ina za ka ne gida zan je wallahi ka san duna gaji yanzu bari in je gida zan je in ebo wasu kaya ne na malam in kai can saboda hakan an jima ma to ba matsala ba sai an jima Allah mai kaya na cuta da shi na sama kaya mai kyau wanda ya sha lada zo na sa kaya mai kyau na cuta shi a yanzu da na shiga ciki zai samu goda kaya in ga kaya namu ya zo so cuta shi kaya namu sabuwa alhamdulillah a tun da na sama kaya mai kyau ga kaya na sama mai kyau zai zo na gida mu na man goda kaya wa alhamdulillah a tun da na sama kaya na cuta da mutum kaya kira mu kudi na ba sha ba mu kaya sabuwa kaya na ce gwari ba san hausa na ce hausa ba san gwari ba ba na cuce shi alhamdulillah kaya na mu mai kyau kaya gwari za sa kaya da sala mu ce kaya ko ya ga mu dole ya ga mun birge alhamdulillah aba dole na sa kaya auda a kai maki ai auda ya ga bai an fiji an zama kaya mai kyau alhamdulillah ya Yaka, la kwata. Ka bezu ka bai namu. Na zo yau gwada wando mu dan kaya. Ya wando ya zama. An gwada kaya yi. Shiga wando bai shiga kuma kaya zama na kaya mai kyau. Wando ya shiga bai shiga ba. La kwata bila ya yi. Abin da na ga salamu. Jule. Lafiya nake jin kana ta hayaniya ina makwabta. Aba, Jule. Kabeli, na je kasuwa na sha kaya.
An ce kaya yayi, kaya na sha kaya, kaza kaya da an bamu, kaya bai shiga da mu gwari. Abba, ga riga bai shiga shi ba, riga bai shirya na shi da wata. Abba kaya, to ka duba kaya, an canza kaya da mu. Ga shi kaya ce kaya yayi daidai. An kayan ƙananan yara ya baka, anya bai tunanin ko yaran ka zo ka siya wa kaya. Abba mu gwari mu siya kaya, an ce kaya namu, da mu an gwada kaya. Kaya ya yi daidai an bamu. Da aka gwada kaya a gaban ka a malafi a idan ka da baka ga kayan da suka siya maka ba kayan yara ne ka gasa. Kamar ya, wanda ya ja kaya, wanda na ja kaya wuri. Babba ne ya sani babba ne, abokin ne ya cuce mu. Ya ne cuta wannan ne kayan yara ya baka. Allah kuwa ta bila ya ji mu. Wanda an ja kaya, an ce kaya daidai da mu. An ja ba mu. A dole na je wajen wanda ya sa da kaya da mu. Ina ga na cuce shi ne ya cuce ni. Dole na koma wuri shi zira. Haka bari sai mu je gwari mu tube shi. Kai ka je kai mai ce muna toshin kazo na gida. Ni dole mu je mu tube shi. Kuji zance na kuma na ɗin kai kun sani zan aure. Wallan sai na yi aure. Tun ɗazu nake ta jiran ka a nan, har yanzu shiru ba ki zo ba. Ta Fulani haka ne, yoban da abinci buka. Ai zuwa ne na siyo kayan sallah. Kayan sallah. Kayan sallah na siyo. Duk abin da ake a gari ba ki sani ba. Ina zan san ni da bana nan. Har da in bori ba ni lalacewa kai kan faradu ka bane. Wannan abu da nake gaya ma kaya ne na ji na siyo na sallah. Mun yi siyayyar sallah ne. Ka ga yadda suka min kyau? To kuma ka ɗan fulani a kan kaya shi ne ka janyo da haɗaki yo. Kana so mu je mu yi abu a gaban jama'a ka ɗauke gani? Ai da gani sai kai ka san yadda muke da kai abokina ne. Gaskiya ne. Ka ga ba zan shirya kaya a gaban kowa ba. Amma kai zan iya shirya kaya gaban ka. Kayan suna da to ka gwada min kafin sallah. Yo ni da na gwada a shan kaya suka muni kyau. Ai kaya sun yi kyau to ka gwada dai in gani. To, da shi ne. Sai in ga yadda zai ma kyau. Kayan su ko? Ai, kaya sun yi mun kyau. Sai rike mun wannan. Kaya sun yi mun kyau to. Kaya sun yi kyau ɗan fulani. Ai, kaya sun yi kyau. Fulani, har ne. Sai kana kokowa da kaya. Yau, ba dole a yi kokowa da su ba ina kokarin saka a shan fa sai da na gwada. To kai amma ya na ga haka. Ɗan fulani an yi girman banza. Wannan ai kayan yara ne. Hande. Kai, amma dai, da koshi samu ya yi, ba da rigar da ya magani, ba ga ta wannan, wada ita ma. Kan da ban da lalacewa, a yadu wannan harkar an shushe ni. Lalacewa, ga mai kyau. Kan da ban da lalacewa, kai. Ai, kwa za mu shi uban mai shuta mu. Saka mun ita. Ina zan saka ma. Ta ni sakawa. Ta ya zan saka ma kayan yara. Ta sakawa. Ta ina. Ta ki shiga. Ka zo har da danyo tsaki kana wani ihu. Ai kayan sallah. Kar ka manta ba kai ba abokina ne. Ka taya ni sakawa don Allah. Ai ba zai shiga ba dan fulani ba. Banda tsiyarka kayan yara ne. Wannan ai sai ɗanka. Kai kana da shi. Jar uba. Kai ba ka gani mata yake ganin sa. Aka ta yara ce, Aradu ta yage, ai kwa sai mun shi uban shi wannan. A'a za ne ka ci uban shi. Da kai za mu tafi. A'a ai ba da ni ka siya ba. Ka yi shawara da ni? Riƙe min wannan, riƙe min. Gandan da ma ce fulani ba wayo. Ƙato da kai ka je a baka kayan yara. Kai, sai da na gwada a can fa. Waɗansu suka baka gwada suka canja ma ba mamaki. Ai ko za mu ci ubanki bari in ɗauka sonda. Za ka ci ubanki. Idan na ɗauka sonda zan ci ubanki. Yawa za ka ci ubanki. Ni in ka da ka samu a ƙofar gida. Kai. Idan samun wannan a leda. Samun shi a leda. Kai. Ba ni shi ma. Ba ni shi. Kawai ka so kayan yara ka zo kana tsaddadin wani cikin ɗaki. Abokaina kowa an masa aure. Rabbu ƙara tsira gun abban su faɗi mazahara. Sada dukka ‘ya'ya da sahabbai dukka rabbu na jera. Sada ne wasila zango wakiyar da na rera.
da ku sha'afa da jin waɗannan waƙoƙi nawa kamar yadda kuka ji a ciki Wasila Zango, to ni ɗin da ni ce taku Wasila Zango. Ina gabatar muku da waƙoƙin da muke kamar na biki, na birthday, na siyasa da tallace-tallace, wato ma'ana jingi. Ina mai sanar muku ga masu sha'awar a rera musu waƙoƙi irin na sana'a ko na kamfani. Zango Pilates lallai wannan zancen ya girma. Leda mai rubuta zo yau mun karo girma. Ma'aikata sun kamo aiki babu batun fama. A rukunin ana zancen ta ana cewa ta girma. Nasarawa yau dai mun daga tuta kuma mai girma. Muna yin waƙoƙi kamar haka na siyasa, soyayya. Rayuwa sai da kai kai ne kai min gata. Dukkanin sanda nake maka a idona ya wuce ma'auni, ya wuce asali nan. Ko me zan maka don ƙauna, ba za na kalli maki ganin idan mu ba hobbina. Biki, birthday da sauransu. Har da ma kasida da waƙar barkwanci haka. Kowa ya gaya maka a gida ba na shan mulki, balle ka siyo ka aje min ka bani mamaki. Bana ra'ayina kana taka maka barki, yaran ka rashin kunya fa da idaniya taka. In kana bukata za mu iya mu tura maka ko ina kake a faɗin duniya, ko bidiyon ko audio. Za ku iya turo mana abin da kuke so mu wake muku, iya so mu kuma sai mu tura muku. Rabba ƙara tsira gun abban su faɗi maza. ai da yake ni fa ba na gajiya duk da kaga addini haka na dauke zama kullum tsaya da ni ba zan iya aje komai a rayuwata idan ga tare kike ba fa na aikin komai sai aikin soyayya tsakanina da ke kuma ya kamata dai a san musamman koman ko ba haka bane mutum ma in ya mutu yana gane muku masa wani wuto na aljanna ko ba haka bane ba haka a soyayya nan ma ya kamata ne kaina in san makoman mu ko kuwa haka ne, amma ka san wani abu gaskiya ni sai nake ganin kamar bai dace ba a ce ko yaushe mu dinga haduwa da kai. Me ma zuciyata ta fara ganin haka na daɗe Qur'ani zuciyata kofar gidan ku ni yanzu ki ga ranar da zan ringa zuwa da lokacin da zan ringa tafiya da duk abin da kika ce in bace kika in dauko shimfiɗa ta ringa kwana a kofar gidan ku zan yi saboda kaunar da nake. To bana muka taya za in ce ka dauko shimfiɗar. A to na sani ko kafin aure ina kofar gidan ku a daura mana aure ko ba haka bane ai ni wanda wani matsala abin da nake so da ke yanzu yau ya kamata in sai dai na fahimce ka zaƙin soyayya ne ya fara. Haba aya ko wata waka da ake cewa soyayya soyayya kurum soyayya zamani yawa ina so in ƙara gaya muku abin da nake so ki fuskanta ni rayuwata gaba ɗaya na ɗungumi rayuwata na danƙa miki idan ma zuwa kika ringa raɗa rayuwata da ƙasa kanki abin da nake so da ke ki gaya min ranar da zan ringa zuwa ƙofar gidanku. Kana ji na? Ƙwarai kuwa. Ba na ce maka ku yi magana da baba ba idan kuka yi magana da baba kawai shi ke nan. A'a ai ke ce kike da lokaci ki ce gobe ko jibi ko gata ba matsala. To ka zo gobe. Alhamdulillah masha Allah shukran ma fi mishkila. Ai kin san wani lokacin na koma balarabe wani lokacin koma bature. Ai isa nake so ni ma an aure ta kaga zan iya laro. Wallahi kalas ma fi mishkila shukran ana ta'ala kulli yawmil qiyamati. Ai Allah daga kin auri balarabe kin auri bature. Ki kwantar da hankalinki soyayya ku na danka miki soyayya gaba ɗaya. Duk da ke ga dama ki da ni duk inda ke ga dama ki jefa ni. Wallahi talla in gidan rina zaki maka ni ma zan tafi ba komai abinda nake so da ke dai ki rike amana Allah ubangiji ya nufa mana asiri yanzu kin san zan je gida tunda yanzu maganar lefan nan kin san ina ta kokarin hada kayan lefe tunda lokacin ni ba tunda na ganki naga aure na yabo na aure kawai suna na ango kawai amma a lefan je za a samu wannan lehin irin na yan ai ba abin da har materiya za a samu ki materiya kin san materiya
har material zan zuba miki wallahi. Wannan abin mai kama da abin da ake tace koko? Ba material ba amma mai kyan ba irin wannan ba dan cana ba irin abin da ake tace koko ba dan cana ba. Material ce ba a ƙasar nan ake siyarwa. Da lesa wani abu lesa yake ko lesa. Zan yi aure ne. Wayo zaki aure ne Allah ya danna ga miki zaki ji daɗi kuma alhamdulillah. Insha Allah abin da nake so ka ƙara ta gida kake ne. Ko nema zan yi haka. Bye bye I love you. Bye. Babban magana. Amun aure a huta. Tofa. Amun aure a huta. Adamu kenan. Wai ya kaso gwando. Ni fa yanzu kasuwa sai hamdala. Inna lillahi wa inna Ka san ilaihi. da na samu matsala? Na yi odar kayan zafi a kamun kayan zafi. Kawai suka komin na sanyi. To ai bari in gaya maka. Ni ba zafin nan da iya ma. Billahi lazi la har na sayo igiya ta 1500 zan rataye kaina. Zaki rataye Sai iya wallahi sai nayi wata yawara na hakura. Kai bari in gaya maka. Billahi lazi na je gidan rasuwa ma na ce ina nayi in mutu ma mutuwa. Ƙarya yake ƙaryan mutuwa yake. Je haɗe garan ma akwai tifaye ta banza babirki. Aikin banza. Zaki dan iska. Aikin banza. Ƙarya yake. Kana ji na kai. Na zo magana kuma na gama. Yace me Adamu? Kana ji? Adamu ya ce wai magana na mai amma kuma ya ce ya gani da babban. Kace me? Yana cizo. Bari in jan dawo. To shikenan. Bari in jan dawo. Sai ka fito kasuwar ka yi magana. Ka san da ruwa da wuta ba a haɗu. Ba a gaskiya. Maganan mata koma. Maganan mata koma wallahi. Maganan mata koma. Da baki iyaye a kanka ba ba kafin ta mutu tana biye da mutuwa tsiro shi da ɗaya. Inna lillahi. Wata kuka da idafa a can unguwar. Haka kuka ko sati ba wata. Ko ita ce aka yi ta kona ta bayan gidan. Ita ce. Wali. To akwai gurin da ya je fa idafa wani karama gaba ɗaya kama da wuta. Inna lillahi. Ka sake ku. Yanzu ni na ga ma kai talaucin kwana 40. Allah ya kai talaucin kwana. Ni yanzu ai ka balaga ni ka ganda shi ka tangar karfawa. Baki na da shi ko in kalle shi ido ba ni ba. Wallahi ba za ka samu kuɗi da kwana 40 yanzu yake sarki. Kana ji na? Ina jin ka. A magana aure na fa ni fa gaskiya ina bukata. To amma abun mamaki shine na rasa ke yadda zan yi magana auren nan. Kuma auren ya kiwa. Na rasa me yasa? Kuma akuya ce kadai nake da. Ai kana da aure ai tunda kana da akuya. Haba. Allah kuwa. Yanzu akuya za ta yi min lefe? Tuni mana. Kenan dai akuya za ta yi min lefe aure na zan kawai. Ina kake? Gani. Me matsalar ka auren? Wallahi kawai kuɗin ne. An gama ai. Za ta yi min lefe akuya? Ni fa sana'a ta ci fa. An gama shi. Kaga ina sai da yare. Dan kunnaye. Foda nan. Da kai magana ka ana mata suna arha amma sai ka zo ka rasa yadda za ka kai lefe. To ai da mun faɗe ni a baki. Amma kuma sai ka zo yanzu kuma ka lalle suna tsada ba a baki. Ka gani ko? Ka gani ko? Yawwa yanzu abin da zamu da kai. Tunda da akuya. Na yi yunkuri in samu yar sadaka na ran. An masallaci na je da rinka shi da dala an samu mai karamin gata da abin nan a bani abin ya ki. Wannan kuma irin wannan yake so ai sai ka je jigawa. Haba wai. A'a wallahi da an ka je jigawa za ka samu auren su ba tsada wallahi. Kuma ba ne ko? Akwai lafiya amma kuma dan kaɗan ne abin da za ka bari kawai abin ake maka albarkar abin ake bukata. In dai da sadaki albarkar abin kai ake bukata. Ai ka gama mun ma komai akwai Ibrahim Hassan haɗe da chief of staff. Na dubuci sana ke dan je wannan mutumin arziki da naji ana faɗa. Ken zan je mun aure kai. To ai tare ni ma da kai zan je. Allah wallahi. Ba za ka ci wannan gani ba dare ma abokina. Magana ta kare. Maganar lefe kuma insha Allah ka kawo akuyar ka saida ta kamun da abin da ya samu zan hada ma wannan kai. Zan hada ma akwai. Ba matsala sai mu hadu. Amma kaga ko da dan nata ma ka hado ni sai ka kawo soyayyen hada ma kayan lefan. Ba matsala insha Allah. Wallahi sai nayi aure. Alhamdulillah kace komai ya kare ma. Kasuwa ta yi kyau kuma ta yi daɗi haka kuma muke so. Ka san ba ma san mu kasa mu bar abu sai ka ce an lefe mu. Ka ce komai ya yi daidai. Yaya? Babu su nan kamar dubu ɗaya da ke. A mukulli. Ka tattara su kai mun aure ga abokaina. Yanzu kama ɗaya wannan kuɗin sanda nawa ne? Kuɗin sanda uku ne? To akwai bashi da ake bi ne? Akwai dan asabe ya nuna. Kaci ije me? Ya ce zai je da. Dan mahaukaciya dai ba dan asaban ka ba kuɗi kace. To ya ce yana bin ka kuɗin harawa. Je maza ka je ka aso. Maza je ka aso mu kuɗi. Mahaukaci zaka ba kuɗin? Yara da manya ku zo siyan rake mai zaki. Ka je ka ce lalle a ɗauku wallahi idan bai ba kuɗin harawa nan ba wallahi billahi azimin. Babu ba zan baka ba a yau.
Kai na nan ma ina jiran ka. To dan lare ko dan amma baba shi ku ji zance na ku bana din kai kun sani zan aure wallahi sai nayi aure ai muna aure a huta. An yi ruwa yanzu an riga an yi ruwa yanzu harawa kuma komai ya dakata. Wa alaikum salam. Ya gane me rake? Me ke tafi daga yaro? Kuɗin raken nan. Wata daban an je da arne wata ba ma ai kai ne raken. Kai ka buka ba da raken. Kai yanzu yaro in ban da ganganci da kasada da hatsari da tsautsayi yanzu a yanayin da nake ka boka cewa ba kuɗin rake. To yanzu ya ake ciki. Saboda mai gidana ya takura mu ya ce lalle in zo in karɓi kuɗin raken nan. Ai kai ne raken. To kai yanzu in banda kai kiɗi mani ne, in banda kai wani je ka dawo ne, in banda kai wani barka da hantsi ne, yanzu kai wa ake magana bashi, gwamnati ma bin ta bashi ake. Kai bari in gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa naira ɗaya ba zan baka ba. Dan jummai mai gidanka. Kuɗin da nake bin sa na harawa. Ba zai da sahu ba. Dan haka na a cikin irin na share ke a irin cikin kuɗi na. Kaga ɗaya. Wannan bashi tsakaninka da ogana daban. To mai gidanka ni bashin harawa ta da kuka ci ni a haka ma fa ya kun mun ciku. Rabbu ƙara tsira gun abban su faɗi mazara sada dukka ƴaƴa da sahabbai dukka rabbu na jera sada ni wasila zango mawakiyar da rera. Kada dai ku sha'afa da jin waɗannan waƙoƙi nawa kamar yadda kuka ji a ciki wasila zango to ni ɗin da ni ce ta ku wasila zango. Ina gabatar muku da waƙoƙin da muke kamar na biki, na birthday, na siyasa da tallace-tallace wato ma'ana jinjin. Ina mai sanar muku ga masu sha'awar a rera musu waƙoƙi irin na sana'a ko na kamfani. Zango Pilates lallai wannan zancen ya girma. Leda mai rubuta zo yau mun karo girma. Ma'aikata sun kamo aiki babu batun fama. A rukunin ana zancen ta ana cewa ta girma. Nasarawa yau dai mun daga tuta kuma mai girma. Muna yin waƙoƙi kamar haka na siyasa, soyayya. Rayuwa sai da kai ne kai min gata. Dukkanin sanda nake maka a idona ya wuce ma'auni ya wuce asani na ko me zan maka dan kauna ba za na kalli maki ganin idan mu ba hobbina. Biki, birthday da sauransu. Har da ma kasida da waƙar barkwanci haka. In kana bukata za mu iya mu tura maka ko ina kake a faɗin duniya ko bidiyon ko audio. Za ku iya turo mana abin da kuke so mu wake muku, iya so mu kuma sai mu tura muku. Rabbu ƙara tsira gun abban su faɗi mazara sada dukka ƴaƴa da sahabbai dukka rabbu na jera.
Dan juya jaruma, ka jiyo nan. Dan juya can. Dan kashe ne. Kuna ji. As a long. Kamar wata ce sai kin tone kin da kira juya. Kina juyawa ka saboda 360 ne zo doka. Sai in dai ka ne juya ba da wani samu. Amma shi ba yadda ya rage yau ka sai yadda amma ba a ke ne faru da amma yau me kake kunna haka yau wannan tafiya lagi a tafiya ake yau kunna sorry yau ba Kin ga dan yaka jaruma dan ga fuskarki can dai kin fita yi Ayi mun aure, ashe ayi mun aure a huta. Baba ayi mun aure, sai na yi aure. Mama ayi mun aure, in dai kin je ki sai da gonar gado. Mama ki mun aure, sai na yi aure. Baba kai mun aure, yan awakin nan ka tattara su kai mun aure. Ga abokaina kowa an masa aure.